wata sabuwa a cikin shirin labari na. A cikin trailer da aka cire ta wannan satin, wato ɗan shot ɗin bidiyon da ake cirewa daga tashar Aminu Saira, an nuna cewa wato mai nasara ya mutu, inda Jamila ta firgita ta rasa me yake damunta, kuma an shiga bincike wato akan wannan abun da yake damun mai nasara har da ya kai ya mutu. An nuna cewar wato acid ne aka zuba a cikin drip ɗin ruwan da aka ɗora masa, inda kuma daga bisani aka tambayi wato wannan ƙanin nashi wanda ya fito a matsayin ƙanin shi, sai kuma Maryam, inda yake zargin Maryam ce ta zuba masa wato wannan acid ɗin a cikin drip ɗin har ya kai ga ya mutu, inda bincike ake ganowa wato Jamila ce ta zuba wannan abun a cikin acid ɗinta, sabida shi kansa mijinta bai yarda da ita ba, inda shi ne zai bada shaidar game da wato Jamila ce ta aikata wannan abun. Shi ma ya ɗora wato ƙaran zargi a kanta sabida tun suna gida hankalinta bai kwanta da cewa za ta zauna ba, ba ta da wani buri face ta yi sauri ta zo wato jihar Abuja, inda a ba ta kwangilar wato dala 200 nan, inda har suke ƙara mata wato ta koma dala 300. Jamila dai a halin yanzu tana cikin mawuyacin hali, kuma za a tuhume ta ne daidai da yanayin abun da ta aikata. Daga tashar Aminu Sairan mabiya wato fim ɗin labari na, wasu suna nuna cewa in dai mai nasara ya mutu wato za su cancel ganin shirin labari na ɗin. Kuma a cikin trailer da aka fitar ta satin nan ɗin, an nuna wato mai nasaran ya rasu, sai dai mutane da yawa sun firgita ganin wannan trailer da aka cire. A kamar da kuke gani dai, shirin labari na a gobe Juma'a zai zo muku a tashar da ake ɗora muku ta Aminu Saira. Kar ku manta, idan wannan ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka, kuma na subscribe sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo.